Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a tashar Malmana TV. Sunana Usman Muhammad, kamar yadda kuka sani. Am video mu na yau shine zamu yi bayani akan yanda za ka yi linkin na layukanka da kuma NIN number naka. Saboda yanzu an kawo wani sabon doka a Najeriya, ya zama lallai ga duk wani dan Najeriya da yayi linkin na layinsa da kuma NIN number nasa. Abu na farko shine menene NIN number? NIN number dai wasu nambobi ne kwaya 11 wanda suke rubuce a jikin National ID card. Sai ka duba jikin National ID card ɗinka, idan ka gansu to shine za ka yi amfani da code ɗin da za mu bayar yanzu domin ka yi linkin na layinka da kuma NIN number naka. Idan kuma ka duba jikin National ID card ɗinka babu waɗannan nambobin, kar ka damu, za mu bayar da number da za ka yi amfani da shi domin a turo maka wannan NIN number naka. Abu na farko da za ka fara yi domin ka yi binkayi sacin na ka nemi NIN number naka domin a tura ma, sai ka shiga filin kira. Ka danna *346#, sai ka tura, ka zaɓi layin da ka yi NIN, ka yi National ID card ɗinka da shi, sai ka tura. Yawa, kamar yadda kuke gani suka ce ka saka ka rubuta 1 domin su turo maka da NIN number naka. Idan ka rubuta 1 ka tura musu, to su kuma za su turo maka da wannan NIN number naka, amma za su dauki naira 20 saboda suna charging naira 20. In suka turo maka sai ka kofe da biro a jikin takarda. Yawa, za mu fara da layin MTN saboda shine yawanci mutane suka fi yin amfani da shi. Abu na farko da za ka yi shine sai ka domin ka yi linkin na MTN naka da NIN number naka, sai ka danna *785, kamar haka *785#, sai ka tura. In ka tura musu za su ce ma ka rubuta wannan 11 digit na NIN number naka, sai ka rubuta. In ka rubuta sai ka yi sending. To in ka tura insha Allah za su yi bincike akan wayannan nambobin zuwa nan gaba. In sun gama tabbatarwa shikenan za su yi maka message ta inbox naka domin su faɗa maka cewa sun yi maka linkin na layinka da NIN number naka, layin MTN kenan. Abu na biyu shine za mu nuna layin Glo. Su kuma layin Glo ba ta filin kira ake shiga ba, cikin message ɗinka za ka shiga filin rubuta message kamar haka. In ka shiga sai ka je inda ake rubuta message, misali sai ka rubuta updating NIN, sai ka yi space ka sa 11 digit na NIN naka ɗin, sai ka yi space ka sa sunanka first name, ka yi space ka sa last name ɗinka, kai shikenan. Sai ka turawa 109 kamar yadda za mu nuna muku yanzu. Idan kuma babu, idan kuma ka manta sunan da ka yi register line ka da shi, shikenan ba damuwa. Ka rubuta updating NIN, sai ka yi space, sai ka rubuta 11 digit din nan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, sai ka turawa 109. Aha, yawa, kamar haka. Sai ka tura musu, shikenan. In ka tura Glo za ta karbi wannan request din da kai, za su yi bincike zuwa nan gaba. In sun gama tabbatarwa su ma za su yi maka message. Sauran abu na uku shine layin Airtel. Su kuma layin Airtel ba ta message za ka shiga ba, za ka yi amfani ne kamar yadda kai na MTN, amma sai dai code nasu daban-daban ne. Filin kira za ka shiga shi ma. Idan ka shiga filin kira sai ka rubuta *121*1#, ma'ana *121*1#. In ka rubuta sai ka danna filin kira ka tura musu. In ka tura musu kuma za su ce ma ka rubuta, su ma za su ce ma ka rubuta 11 digit na NIN number naka, kamar dai yanda MTN su ma suka ce maka. In ka rubuta sai ka tura musu. Kana turawa shikenan za su karbi wannan sako daga musu zuwa nan gaba, su ma za su tabbatar. Idan sun tabbatar daidai ne, babu mishkila a ciki, shikenan su ma za su yi maka sako domin su tabbatar maka da cewa sun karbi wannan sako daga tura musu. To, da fatan kun ji daɗin bidiyon da muka kawo. Idan wannan bidiyon ya burge ka, sannan kuma in wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗinmu mai suna Malmana TV, da Allah muna roƙon alfarma da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka rika samun sababbin shirye-shiryenmu masu amfani da zarar mun ɗora. Mun gode.